Akalla mutum 17 ciki har da ɗan sandan Mopol ɗaya sun rasa rayukansu bayan wani harin da 'yan bindiga suka kai a kasuwar Abande da ke yankin Umbaikor, ƙaramar hukumar Kwande a jihar Benue. Wasu mazauna yankin sun shaida wa wakilin jaridar Daily Trust ta waya cewa harin ya faru ne a ranar Talata a lokacin da ake gudanar da kasuwar Abande inda mazauna ke saye da siyarwa. Tsohon kansilan Kwande, Akerik Lawrence, ya bayyana cewa maharan sun buɗe wuta kan jama'a inda suka kashe mutane da dama, suka kwashe kuɗi da kayayyaki da kimar su ta kai sama da naira miliyan 150, sannan suka banka wa kasuwar wuta. Ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya tabbatar da cewa wata ƙaramar tawagar sojojin Amurka na aiki a Najeriya domin bayar da horo ga sojojin ƙasar. Ya ce horon zai taimaka wajen shirya rundunar sojin Najeriya don fuskantar ƙalubalen tsaro da ke ƙara ta'azzara. Ministan bai bayyana adadin sojojin Amurkan ba ko inda aka jibge su da tsawon lokacin da za su zauna, sai dai ya jaddada cewa haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen biyu ya daɗe yana gudana. A nasa ɓangaren, shugaban rundunar sojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM, Janar Dagvin R.M. Anderson, ya ce tura sojojin ya biyo bayan buƙatar gwamnatin Najeriya ne, inda aka fi mayar da hankali kan tallafi a fannin tattara bayanan sirri. Haɗin gwiwa na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro masu tsanani, ciki har da hare-haren 'yan bindiga, sace-sacen mutane da barazanar ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasar. Amurka za ta kori 'yan Najeriya guda 79 da aka saka cikin jerin manyan masu aikata manyan laifuka. Ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka, wato DHS, ta sanar da kama 'yan Najeriya su 79 da ta bayyana a matsayin wasu daga cikin mafi muni a masu aikata manyan laifuka. Ana zargin mutanen da aikata laifuka da suka hada da fyaɗe, damfara, kisan kai, safarar hodar Iblis, sace mutane da fashi da makami. Daga cikin mutanen 79 da aka kama akwai mata 6. Wata sanarwa da DHS ta ce za ta cika alkawarin shugaba Donald Trump na aiwatar da korar baki daga kasar, wanda ta ce ta fara da mafi muni a cikin masu aikata laifuka, ciki har da bakin haure da ba su da takaddun zama. Halimatu Abdullahi Ladan, Bid Hausa.